Ya gida? Yawa lafiya kalau. Ya ibada. Alhamdulillah. Allah ubangiji ya taimaka. Allah ya karbi ibadan mu. Amin summa amin. Yawa wani dan jan kunne ne dama nake so in miki. Wata kam wannan wata da kike gani, watan Ramadan. Wata ne wanda ake so duk wata harkar shagala ake so ka watsar da ita. Ka rike bautar Allah hannu biyu sannan kuma ka lazamci lazimi. Yawa sai kuma faɗa kalmomin banza da kuma kallon abubuwan banza. Dama tun can da haramun ne Allah ya haramta. Alhamdulillah ashe kin gane. Daga ƙarshe ina mai jan kunnenki da roƙo, ki guji roƙo saboda roƙo haramun ne ko addinin musulunci roƙo babu kyau. Yawwa Allah ya miki albarka. To insha Allah. Allah yadda za a yi insha Allah za a kiyaye. Yawwa. Zo mana. Yawwa ina ni baba? Lafiya kalau. Yawwa. Yau azumi nawa ne? Yau 15. To lafiya har yanzu wannan bai kawo miki kayan shan ruwan ba kuma? Karfi ne ba shi da shi. Kai, gidan ku ke da ba shi da karfi. Wala irin ba shi da karfi. Ki kai wa yaro ya kawo kayan abin nan ana ta abin arziki a gudare. Baba sai dai mu zo mu je ni da kai ka gaya mai. Mu je in gaya masa, mu je ni in gaya masa. Ai ni ba abin nan bane. Yawa yaro, lafiya har yanzu na gaba ka kawo wannan din taka kayan shan ruwa ba? A'a, wato ainihin baba ban gane kayan shan ruwa ba. In mun bayani. Wannan abu ai bai sauki ne wannan abu yaro. Ai ina nufin irin su wannan buhun shinkafan nan. Irin su katan din taliyan nan. Su katan din makaroni, su kwalin indomi. Su kiras din kwai, su manja, su man gyada da kuma sauran kayayyakin makulashe da sauransu kuma Allah sarki. Wato ainihin baba ina da tambaya. Na'am, an baka dama yaro ita bai ka. Yaushe nauyin yakka ya sauka daga kanka ya dawo kaina bayan baka aura min ita ba? A ye gidan ku nace. Ni za ka zo ku magana banza a nan magana obi? A'a baba ai ba magana banza bace gaskiya na gaya. Ina gaske kai zo cuce zo cuce. Zo cuce. Zo cuce. Ba abin da zan gaya ma tsaya ka ji ni. Kana ji na ko? Ina jin. To daga yau kan na ƙara ganin ka kofar gidan nan. Ka ji abin da na gaya ma ko? Ka ji ko? Wato baba aini ɗaya ake yi da ni yadda ka tsaya kai wannan lissafin buhun shinkafa taliya makaroni na farko ni ba ɗan gidan ɗan gwata ba na biyu ni ba ɗan gidan ɗan tata ba to wannan lissafin baba gaskiya ka je ka bi in ya so ma ka aure ta ai ustazai salatin annabi kawai muke yi sai mu sha ruwa kenan ka je ka aure yar taka ka je ka aure yar taka mu ustazai kuma mu za a mana karan tsaye ka je can ka aure yar taka mun haƙura mun ban ma ita a'a